La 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 la. Shagali na biki yau muka taru, amarya da ango aure aka daura. La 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 la. La la la. Shagali na biki yau muka taru, amarya da ango aure aka daura. Zanyo baituka a wake na, sunan tabara na kansa a kalbi na. Wakar shagalin biki muke murna, sunnar Rasulallah uban nana. Auren naku ya zo, Sai murna muke, addu'a mu muke, Allah ya kara kabuna. shagali na biki yau muka taru, amarya da ango aure aka daura. Shi komai nufi na Allah ne, wakar da nake na zo ta yi murna ne. Lallai auren ga yayi kyawu ne, amarya da ango yau ga shi kuna tare. Dangi na ta murna, Arjuyi suke, addu'a yau muke, Allah ya kara kauna. shagali na biki yau muka taru, amarya da ango aure aka daura. Nasiha ta nake ku saurara, amarya da ango yanzu kun wuce yara. Ku tuna junan ku kun ka zaba, to sai ku zauna babu batun gyara. Juna kwarge da sirri, Haƙuri sai ku yi da juna, amana sai ku da muke tsakanin ku da juna. shagali na biki yau muka taru, amarya da ango aure aka daura. Idan angon naki yana barci, kin mai shi fifita kike mai mayafi. Idan ya dawo daga aiki ne, kin masa oyoyo ai haka nan zai fi. Amarya karki manta da cewa rufin asiri daga yana nan ga aure. Shagali na biki yau muka taru, amarya da ango aure aka daura. Lallai amarya yar dangi ce, kowa da kowa sai yin murna. Abokai kannai har da kawaye, kowa da kowa sai yin murna. Dangin amarya na ta yin murna, har ma da dangin ango suna murna. Shagali na biki yau muka taru, amarya da ango aure aka daura. Lallai amarya yar gata ce, lallai amarya yar baiwa ce, ashe dai amaryar yar dangi ce, lallai ango kayi dace. Shagali na biki Ayya, muka taru. shatan turaki ne, 080 3884 8285 Comrade Shamsu shatan turaki.